harshe da haƙori na sabo su zauna da juna. Duk abin da aka min na yafi, dawo mu zauna da juna. Shi zama da tarin an saba a yafe wa juna, zama sai da haƙuri al'umma kamya da juna. Komai in ya faru a sasanta gane wa juna. Shi ɗan adam haka Allah ya shi fari da kuna. Dukkan mutum in ba haƙuri to bai da rana. Da babu afuwa na duniyar bata kai wa yau ba tunani gina. A zama na aure ko zaman abokai da juna, to ya kamata a ce an samu riƙon amana. In ba amana dole akan saba wa juna. Rike amana al'umma kar mu cuci juna. Cuta take sa wanda aka yi ware ya kuna. In rai ya kuna yakan sanya har mu dau mataki mummuna. Sunana ne dan amana, roƙo da ke yi rabi sa haƙuri a raina. Ban so a ce wani ya yi kunci sannadina. In ba ta ran wani to a ina zan sanya kaina a sumana. Gargaɗi nake yi al'umma ku gane batuna. In na yi laifi to afuwa za ku yi gurina. Hasada ƙiyayya ko gaba ba sa gabana. Ƙaunar Muhammad manzona ita ce a raina. Ita ce a raina ko za ku shira ra'ayina. Turki ma'aiki al'umma shi ne a ƙarshen zance na. Harshe da haƙori na sabo su zauna da juna. Duk abin da aka min na yafi, dawo mu zauna da juna. Harshe da haƙori na sabo su zauna da juna. Duk abin da aka min na yafi, dawo mu zauna da juna.